ku danna subscribe sannan ku danna karora domin tunan za ku dinga samun sabbin ɗaukan mu da zarar mun ɗaura. A yau ne shahararren adalin shugaban mai neman jagorancin chairman na karamar hukumar jihar Katsina ya ziyarci babban mazaɓu na ƙarƙashin karamar hukumar jihar Katsina, wanda za ku bi mu a cikin shirin domin jin yadda suka tattauna da wannan mashahurin ɗan siyasar na cikin wannan anguwa ta Shinkafi da Shinkafi biyu, watakan Honorable Abubakar Dan Baba. Ku bi mu a cikin shirin domin jin yadda suka tattauna da wannan babban ɗan siyasar da ke a cikin wannan unguwa. Kai tunanin wani abu ko shayin wani abu ba ka da wata matsala kamar yadda shi mai girma sarki aikin sarki kan tsaye gaya ba ka da wata matsala idan aka ce ka zane da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ma ya kamata kai ma ka zama shaida a kan wannan na abin da ya shafi wannan yankin nan. Ku daga jikun sama ta saba da ruwa, ƙasar na shanyewa. Wannan kaɗan ne daga bakin Honorable Abubakar Dan Baba, babban ɗan siyasar da ke ƙarshen hukumar. Kana da idanuwa ba, kana da idanuwa ba. To ga su idanuwa ka ƙara samu ta gege da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma maka fata da kai. An da ke murna kuma zai mu zanna ofis kuma mai farin ciki mai murna da kuma ta karatuwa na Ubangiji Allah ta kai. Tufa dama an ce haske maganin duhu, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ku ji ƙarin bayani daga bakin Honorable Bishir Ya'u, Media Assistant to Katsina State Governor, Ministry of Basic and Secondary Education, wanda ya yi wa wannan taro bane wanda za a yi bishiri, amma ya ce dai a dan fara shi saboda akwai mutanen shi na amana da ke gidan siyasa yana da muhimmancin gaske ya haɗa kan su a kan su gaisa domin su san cewa ga manufar shiga kuma abin da yake so in Allah ya yi mara baya domin a samu nasara, wanda idan san nan gaba in Allah ya so ya yarda idan za mu sace wannan addu'a insha Allah za ka sha baki, wanda na san nan wurin ba zai aishe mu ba tare da za mu sace daga gaba in Allah ya so ya yarda. Honorable Dan Baba mutum ne sahihi wanda al'umma suke yaba mashi bisa da abubuwan da yake da alheri, kusan cewa ba ko ne a nan amma na samu ba ma na samu razanin na gani irin abubuwan da yake zaben da ya wuce gabata na ga tasirin shi a siyasa. Na taɓa baka labarin cewa lokacin da wannan zaben ya zo da za a yi zaben shugaban ƙasa karama aka yi a rungunan mana nan yankin, amma cikin hukuncin ubangiji da aka yi zaben shugaban ƙasa aka zo kafin a yi zaben gwamna wannan da suna amsa kira ya amince ya dawo APC, ya zo ya tara al'ummar yankunan baki daya ya ce masu kawai sai mu canza, saboda haka yanzu APC yana roƙon al'umma a al'ummar girma gwamna ba da a gaba na aka yi wanda mutane yana Masha Allah, ku ji magana mai matuƙar ma'ana, magana mai matuƙar amfani daga bakin Honorable Isa Muqdad, Chairman of Katsina Local Government, wanda ya yi wa wa'annan mutane da ke cikin wannan gaishe shi in kaddamar mai da takarata, amma kuma sai Bishir ya kira wuni sai ke ce mata an tara jama'a. Wannan jama'a da an ce an tara ba za a yi amfani din mu yan takarkarin ban su ne ciyarmoni da ce don Allah don annabi ina roƙon a yi farma a banda in zo wannan wajen. Kuma cikin ikon Allah su can shugabannin jami'a suka bani alfarma suka ce in kawo nan. Gani ga Allah da annabi ina cike da farin ciki, kuma an ƙara sa gwiwoyi na ba zan ce amma zan ce sun yi sanyi an karkasa musu because na ga hidimar ta gani ga Allah da annabi. Kamar yadda aka faɗi muna da alaƙa da ta wannan mazaɓa, wanda a cikin wannan mazaɓa aka ɗaura mana aure da matata, kuma muna godiya da wannan karamci da kuma ina duba sai na ga Alhaji Rufai, wanda shi Rufai ya san yadda muka taso a hidimar mai girma gwamnati. In ba zan manta ba shekara 6 misalin karfe 5 na asuba ana ruwa zo gidan Rufai na ɗauke shi muka je Abuja Congress, a nan gidan shi da nan gidan shi take da masallaci. Mun yi kyakkyawar alaƙa da shi da ni da shi muka fara asasa tafiyar mai girma gwamna a ƙaramar hukumar Katsina, wanda da shi ne lokacin gaman kawai da mai girma gwamna wani saɓani ya samu aka hankali na kalle shi na su ne key founders suka asasa tafiyar mai girma gwamna a cikin wannan abu, kuma mun yi zaman mutunci da shi har gobe muna girmama juna muna mutunta juna. So alal haƙiƙa tsakani ga Allah da annabi yana cikin farin ciki sosai a yanda na ga an yi ɗan ba an zo an tarbe mu hannu biyu.
tare da rabi ya kamata da zo amma saboda yawancin uzurin Allah bai kaddara ba. Muna godiya kwarai da gaske shi jagora da ku kanku mabiya da kuka karɓa wanda kuka karɓe mu hannu biyu a cikin wannan hidimar, kuma an yi jawabai masu ratsa jiki, jawabai masu gamsuwa ga mutum. Mawaƙi akwai mawaƙin da ke faɗin cewa mutane su ne kasuwa ba yawan rumfuna ba, kuma daga yau daga ganin fuskokin ku ga dattijawa ga matasa ga masu matsakaitan shekaru. To tsanan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ta ne za ku dinga samun sabbin ɗaukan mu da zarar mun ɗaura. Ku saurare mu a shiri na gaba ta yanzu za mu tattauna da shi wannan mashahurin babban ɗan siyasar Honorable Abubakar ɗan baba domin jin yadda za mu tattauna da shi. Mun gode ku bibiye mu a cikin wannan manhajar.